inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan girman Allah ku taimaki wannan bawan Allah, ku ga inda yake kwana, ga kwata, ga sauro, ga ciwo, yana fama da lalura ciwon kafa duka biyu kafan nashi. Dan girman Allah ku taimaka masa, a nan yake rayuwa, a nan yake kwana, a nan yake komansa na rayuwa. Dan girman Allah ku taimaki bawan Allah. Kai gaskiya rayuwa ba tabbas. Yan uwa a taimaka, a dinga taimakon yan uwa. In babu halin da za ku taimaka, ba wai an ce lallai sai mutum da ya taimaka ya yi abu ba, a'a, ko da kaɗan a haɗa family su dinga taimako. Yanzu kamar wannan bawan Allah, ko da yaushe idan ƙani na tafi sallar asuba sai na ganin shi a kofar gida, ku ga yanayin gurin, ku ga kayan sawan shi, gashi nan gurin, gashi can gidan tururuwa ne ma, dan gidan tururuwa ne gashi nan a bainan nan gurin, ga gurin abin shimfiɗansa akan naduma kawai yake kwanciya. Babu shi ba shi da neman inda zai kwanta, ba shi da mataimaki sai Allah, babu abinci, ga yunwa, sai maƙota sun taimaka sun bashi, in basu bashi ba haka yake zama. Ga ciwon ƙafa yake fama da shi, gashi nan, gashi. Wa'iyyazu billahi. Ga ƙashi ta nan gurin ma ya boloko. Dan girman Allah ya al'ummar Ubangiji, al'ummar musulmai ku taimaka wannan bawan Allah, a kai shi asibiti, a taimaka masa, ƙafofinsa biyu gabaki ɗaya ciwo suke yi. Ga kwanan nan gurin, iya kwanan kwatan nan kaɗai da wannan saurin gurin ya isa mutum ya yi ciwo. Ga kuma ciwo, ga wani ciwon zai ƙara wa kansa. Ya dan Allah al'ummar musulmai ku taimaka masa, a kai shi asibiti, a duba ƙafofin nan nasa duka biyu, a ga halin da yake ciki. Dan Allah a taimaka masa. Wa'iyyazu billahi. Ya Allah, ku gani fa.